Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa da fatan kuna lafiya, alheri ke muku labaruruka namu na kasashen mu na IS da wani rahoton banza da RFI Hausa ta hido akan Niger, kamar yadda suka saba ba alheri suke so ba. Kasashen IS in ka mutunta kanka dole a mutunta ka. Shugaban ƙasar Amurka da kanshi yanzu ya wayoyowa yana so ya mu'amala da kasashen IS da sababin cewa ƙasar Burkina Faso da Mali bata aika sojawanta ba cikin taro da aka yi na kasashen Afirka ta yamma a Niger. Da farko dai yau ranar 26 ga watan August na kowane shekara shine ranar yaren Hausa, yaren magana da Hausa kenan. Hausa kowa da kowa ne wanda yake yin magana Hausa. To banda komantar na labari, muna so kuma mu ji karin maganan ku a cikin komantar gaba daya naku na Hausa, sai mu ji kenan iya Hausan. A rahotanni da muka saba gani kwana biyu nan, irin su W, irin su RFI Hausa, irin su BB Hausa, wanda tashoshi ne sun koma kirikiri na propaganda. RFI Hausa ta yi wani rahoto a bisa kan Niger na cewa wai a sababin hukumar sojawa mu na Niger da ta rurrufe wasu kungiyoyi, musamman ma kungiyoyi na harkan masu gudun hijira, wai yanzu mutane a cikin Niger da yawa wasu ba su da aiki, wasu ba su da abinci, kuma akwai ma 'yan gudun hijira a cikin ƙasan abu duka ya cije ba su samun tallafi. Wannan ƙararrar ƙarya ce. Niger tun lokacin, idan kuna tuna, da Algeria ta aiko dubunnan mutane ta watso mana su cikin desert. Bayan Allah suka gaji, ina ga wasu hamma suka rasa rayuwarsu, da kyar suka iso Niger aka tattara su a Agadez. Tun ma lokacin, kuma tun kafin shi ma, Niger matattara ce ta refugee, suna amsan mutane wanda suka hito daga kasashe ko daga yaƙi ko kuma daga wani abu. Refugee yau muna da na Nigeria, muna da na Libya, muna da na kasashe daban-daban wanda suke so su ketara su bi ta Niger su shiga Libya su shiga ruwa, da yawa in ta cije musu a cikin Niger suke zama. Kuma zancen yanzu hukumar sojawan, tun da wa'ina hukumar sojawan ta zo ta ƙara ƙarfafa na cewa tana yin matuƙar ƙoƙarinta don a kula da masu gudun hijira a cikin desert, don kar su rika ƙetarawa cikin haɗarin nan, kuma in sun zo Niger a nemo wurin da aka ba su. Misali yau idan kun diba, minista namu na cikin gida General Tumba da governor na Agadez suna aiki dare da rana don su tabbatar da cewa duka masu gudun hijira da suke gefen nan na cikin desert an sama musu wurin zama mai kyau, wasu har aka koya musu sana'a, a tabbatar da cewa ba haɗari ba ne ga cikin ƙasa wanda za a basu su ciki su shiga. Zancen kuma wai ONG ko wasu ƙungiyoyi da suke tallafawa. Wannan rahoton na RFI Hausa ya ƙara tabbatar mana da maganan Firaministan ƙasar Burkina Faso da ya yi a ziyarar shi a Mali, inda ya ce yawancin wa'annan ƙungiyoyin da ake tallafa ma ana yin su ne don a kawo mana wani abu wanda baya tafiya da cikin ƙasashenmu. Na biyu kuma ya ce idan bayan duka shekara kusan 65 da aka ba mu incin kai, har yanzu muna dogaro da ƙungiyoyi ONG kenan wanda ƙasashen waje ne suke zuba kuɗi don a gyara ƙasashenmu. Mu ne ban mu da wurin aiki sai an zo an tallafa mana, ban mu iya ci da kanmu sai an tallafa mana, ban mu iya karatu sai an tallafa mana. Ya ce to gaskiya mu ƙara diba kanmu. Haka ne ta yi akwai wanda sun rasa aikinsu saboda an rufe musu ONG, kuma ba abu bane da muke fata mu ga 'yan ƙasa suna rasa aikinsu. Amma ya kamata mu cire tunanin cewa mu rika jira kullum a tallafa mana daga kai kuma wai hukuma ko kuma an samu wasu rashin jituwa da ofisoshi ko kuma da kungiyoyi masu zaman kansu an rufe, wai mu rika koke-koke. Mu tashi mu nema da kanmu, mu yi a cikin kasashenmu, mu da kanmu, kungiyoyinmu na ƙasa da kuɗi namu da hannun jari namu, mu bunƙasa ƙasarmu, mu ci da kanmu, mu kare kanmu, mu bunƙasa kanmu, ba mu je muna jiran wasu abu daban-daban ba. Wannan cikin rahotanni ne wanda mun saba gani a irin wannan gidajen jaridu. Daga labarin IAS, ka mutunta kanka a mutunta ka. Rahoto ya wuto aka ce shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana so yanzu ya yi aiki da ƙasashen IAS, aiki wai ba tallafi ba. Yanzu ake zancen a bada da a rika zancen ƙasashen mu ana tallafa musu, a'a kasuwanci yake so yayi. Amma suka ce wai yana jayo hankalin da shugabannin ƙasashen IAS da cewa su kuma su rika tashi da 'yan ta'adda. Yo, tashi da 'yan ta'adda ga shugabannin ƙasashen IAS dama ai ba wani abu bane, aikin su ne, aikin sojawanmu ne. Trump nan kamar yana nuna da cewa ne shi yanzu ba siyasan nan ta ɓoye-ɓoye ba ce yake so yayi, yana so ne ya zo ya rika yin siyasa don shi ma ya karfafa zaman shi a Afirka. Tun ga sun gani Rasha ta karfafa ta shiga, China ta karfafa ta shiga, kuma musamman ma ya tabbatar da cewa wa'annan kasashen guda uku na IS, Burkina Faso, Mali da Niger, kasashe ne masu matukar arziki. Niger ga uranium, ga zinariya, ga sauran ma'adanunuka. Mali da Burkina Faso shine na uku da na hudu a zinariya,
kuma Mali ga lithium, ma'adanunnuka gare mu wanda su ne dole ake bukata yanzu a tafiyan kasuwanci, a tafiyan energy na duka duniya. Trump kenan yana so shi ma ya shigo dan ya samu wuri, tunda ya san da cewa Turai bata da wuri a kasashen IS, kasashen Europe kenan, amma in shi ya samu ya shigo zai iya samun ya wata mu'amala. Wannan shine mutuncin da kasashen IS suka kawo mana. Mun gani kwanakin baya da Trump ya kirayi kasashe guda 5 ya je ya zaunar da su ya musu walakanci, amma yanzu muka gani idan kuna tune da ya aiko babban dan aiken shi wanda ya zo ya yi zarganiya a Burkina da Mali da Niger, har ya zamana da shugabannin kasashe guda 3 nan na cewa yanzu Trump yana so ya yi mu'amala ta harkan kasuwanci, ta harkan bunƙasa arziki, sannan kuma a kama a yi tsaro a wa'innan kasashen, tunda tsaron Afirka su ma tsaron su ne. Rashin ayyukan Mali da Burkina Faso sojawansu ga taro da aka yi a taron kasashen ECOWAS, ko kuma mu ce a taron kasashen Afirka ta yamma a Nigeria, wanda taro ne ana yin shi a tantamna tsaro, a tantamna a gani yadda za a bunƙasa ƙarfin sojawa. Wannan ba wani abu bane na abun mamaki. Kasashen IS nan guda 3 gaba ɗayan su an nemi a kawo ma Niger ma yaƙi kenan, kuma ƙasa ce a cikin wannan kasashen guda 3. Sannan musamman ma Burkina Faso da ita kanta Malin, zancen harkan tsaro sai da muka gani cewa sun yi ta bayani so da yawa, suna bayyanawa cewa sojawan ECOWAS ko kuma sojawan Afirka nan ta yamma duka ba su neman su kawo ma kasashen mu na Afirka ta yamma tsaro. Har lokacin ma kenan wa'annan kasashen Mali da Burkina Faso da ma Niger tare da su suka ce su ne za su kafa kungiyar su, kuma aka kafa kungiyar sojawan IS, soji fiye da 5,000 wanda suke kare kasashe. To a nan menene a ganin su Burkina Faso da Mali za su aika sojawa a tada tawaga, a zuba musu kuɗi, a su hau jirgi, a ɓata lokaci, a je a zamna a taro wanda bashi da amfani. Kenan na gani ko ma da ya hito na ana cewa wai Burkina da Mali su aika ba, wannan ba wani abu bane da yake bada mamaki. Abu ne na cewa yanzu wa'annan kasashen ba su zuwa wani taro ko kuma ba su yin wata tafiya wanda tafiya ce ta munafunci ko kuma tafiya ce ta ɓata lokaci. A ƙarshe bayani ya hito daga ministrorin shari'a na kasashen IS, sun yi magana mai ƙarfi, tun da mun gani kwanakin nan da suka wuce takurama duka masu gwagwarmayar Afirka ake. Mun gani Nathalie Yambu, mun gani Kemi Seba, mun gani Ali Fonso, wannan dan Burkina Faso shahararren wanda aka kama shi aka kashe shi a Cote d'Ivoire, kuma har yanzu ana cikin bincike. Kasashen IS suka hito suka yi bayani mai ƙarfi ga Faransa kuma ga Union European, taron kungiyoyin kasashen Europe kenan, na cewa a daina wannan shishigin da aka bata ma 'yan Afirka suna masu yin gwagwarmayar Afirka. Kasashen IS suka ce su sun tabbatar da cewa duk wanda ya taso yana idan Afirka za su goya mushi baya. Bayani ne mai mahimmanci wanda a siyasan duniya dole ku rika hitarwa kuna kare mutanenku. Anan nake fata kuma nake kiran hukuma ta mu ta Niger na cewa a rika diba 'yan gwagwarmayar Niger, 'yan gwagwarmayar Mali da Burkina Faso, masha Allah sosai hukuma tana yi matuƙar ƙoƙarin ta don ta rika kare su. 'Yan gwagwarmayar mu na Niger diyawa ba ma wai daga Faransa ba ko daga Union European ko daga wata ƙasa ake kumtata mana. Akwai wanda a cikin 'yan Niger kin ne suke kumtata ma 'yan gwagwarmayar Afirka kuma 'yan Niger wansu. Da fatan hukuma za ta lura da wannan abun, a rika kare mutane wanda suke yin abubuwa don ƙasa, wanda suke bayyana gaskiya, wanda suke kama ma tafiyan nan ta samun incin kai na gaske. A gaggauce labaruruka namu kenan, ka kumanta mu ji karin maganan ku a cikin komentayar.